Masta Maisharria TV duniyar nishadi. Hajjiya Nafisa, zauna ina son magana ki. A karon farko ina son in nemi izinin magana daga wurin ki. Da kyau. Na yi tunanin wannan izza taki kuma na fahimci muna abu. Haka nake son mutum mai kaifin basira da tunani. Ina son a bai izini in aiwatar da aikina. Je kai komai ba komai bane. Na gode, na kowa kar ka samu na baki dan ba da kai ba. Allah ya kara ma lafiya. Amin, still dai ba da kai ba. Amma komai to. Me yasa baka son zaman lafiya? Ke miye naki a ciki yar iya? Assalamu alaikum. Wa alaikis salam. Ke ma ba da ke ba. Malam lafiya ne. Kawai ba rubuta da ke wani. Na tun kafin ƙara so. Kuma sai da kika ƙara so. Amma ka san me yasa na tambaye ka? Ko kina ganin akwai mai canza mai ra'ayi ne? Wani ma makami zai cika maka. Ayo. Jibirin, Na? ya na sai kai kuma kuke. Hankali na kasa kwanciya. To, me ya faru ne? Har yanzu kimata bata gama dawowa a idan Hajiya Nafisa kamar yadda nake so ba. Anya, kimar nan taga, kana ganin za ta dawo? In baka Ina da yaƙinin manta ba fa. Labarin bai da dai. labari zai iya canjawa. Kai ya aka yi, sai na ce. Akwai wata bako yarinya da aka yi ta ce ita Sai sai aka yi ya. ta diyan mai girma mata wannan ce Wannan wace irin rayuwa ce? A'a Jibril, na faɗa maka wannan aiki fa na Hajjiya Nafisa ne. Ko ka manta ne? Kai na dau zafi. Yanzu kan akan fiye zan ko. Me yasa za ka yi min haka? Ni fa ba laifi na bane. Laifin uban wa. Rana fa ta dalle. Ni kike zagi? Babu shakka yau. Amma me yasa kika tsorata? Na fahimci cewa gaskiya ita ce a Haba ne. wallahi. Amma kin san me zai biyo baya? Ko me zai faru ya faru ma. Haba ne. Wallahi. Kai kyale su. To shikenan. Zan ga Ya ta faɗa miki kuma ta koya miki. ai ka taba gaya min. Ga ni. To, An min korar kare. yanzu korar karen aka yi miki ne. Ba ma gwanda korar kare ba. MD ne mai shirya koyo. Haba MD. Amma dan me yasa za ka yi min haka? Ni fa ban shiga miki komai ba. Idan ba kai bane, ta yaya kasancewa wannan abin zai faru? Mataki zaki zo. Sai mai girma mata wallahi ya san duk abin da yake faruwa. Kashe ni zaki! Kuma zan bankaɗo abin da ya faru na da ne da na yanzu. Dakata!